barkanku da warhaka mutane na dan uwana yar uwata rayuwar jin dadi fa ba damfara bace rayuwar jin dadi kuma ba tsafi bace rayuwar jin dadi na samuwa ne idan aka samu dama kuma aka yi amfani da daman yadda ya dace babban misali mafi dacewa shine Zenith Bank Better Life promo nine naku Alnuhu nake dauki da labari mai dadi a wannan garabasa ta Zenith Bank Better Life promo mutum 50 za su ci kyauta har na 30,000 a kowane sati daga yanzu har izuwa 30 ga watan July 2021 abinda ake bukatar ku shine ku je ku bude account a Zenith Bank ku saka akalla naira 5,000 sannan kuma ku karbi katin cire kudi ku sauke manhajar Zenith Bank account wayar ku sannan ku register ko kuma ku danna *966# domin yi register Easy Banking ko ta Juma'a za a riga fadan waɗanda suka ci garabasar a shafukan sada zumunta na Zenith Bank ku garzaya ku biyo Zenith Bank a Facebook Instagram da kuma Twitter haka fa al'amarin ki da sauki me kuke jira maza ku garzaya ku bude account na Zenith Bank